masha Allahu kamar yadda kuka gani sama wannan image kungiya ce ta Fulani, sarakunan Fulani namu na Nijar, inda suka ba da goyon bayan su 100% zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani, kuma inda suka baranta kansu da 'yan ta'adda, inda suka ce su ba wa'annan 'yan ta'adda, inda suka ce dangane da jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa Abdurrahman Chani har suka ba shi kyautar saniya 100 da sunan cewa wannan kyauta ce da gare su wannan kungiya ta Fulani da sarakunansu. Shi yasa muka ce ma mutane 'yan uwa ko da yaushe wannan ta'addanci da kuka gani turawa ne suka kirkiro muna shi, suka sayo muna cikin ƙasar mu ta Nijar domin su ga su raba kawunan mu, su raba mu da 'yan uwan mu duka 'yan Nijar. Shi dan ta'adda bai da kabila, dan ta'adda bai zakkuwa da sunan kabila shi, dan ta'adda bai san wani ba saboda bai da wata alƙibla wadda yake cewa ga kabilar da yake karewa. Kina wannan Fulani, kungiya ta Fulani, wannan sarakunan Fulani, wannan da suka jinjina mu shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, suka ce sun jinjina mai ga irin ƙoƙarin da yake yi, ga irin yaƙi da ta'addanci da yake yi a cikin ƙasar Nijar. Kuma suka ce sun jinjina mai da irin ƙoƙarin da ya kawo na haɗa kan 'yan Nijar. Suka ce sun jinjina mai da irin ƙoƙarin da yake yi a cikin ƙasar Nijar domin shiga ɗan Nijar ya tashi lafiya ya kwana lafiya. Kina 'yan uwana 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya bar mu tare da 'yan uwanmu duka 'yan Nijar baki ɗaya. 'Yan uwana, mu yi addu'a ko da yaushe wa ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Chani, Allah ya ɗauka shi bisa ga maƙiyan shi. Allah ya kare ƙasar Nijar da duk wani mai sherin. Duk wani wanda yake so ya kama ƙasar Nijar sherin, to Allah subhanahu wataala in mai shiruwa ne, Allah ya shiryar da shi. Idan ba mai shiruwa ne ba, to Allah ya nisar da Nijar da 'yan Nijar daga sherin shi, Allah ya azamai sherin shi kadai da wannan sherin. Muna fata ga duk wani mutum wanda yake so ya kama Nijar tarnaki ko ya kama Nijar tashin hankali, Allah kada shi biya mai bukatar shi kowane ne. Allah ya haɗa kanmu da 'yan uwanmu 'yan Nijar duka baki daya. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu mai albarka, ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Chani, Allah ya kare mu na shi. Allah ya ɗaukaka daraja tai. Allah ya ɗaukaka darajar duka ɗan Nijar. Duk inda muke 'yan Nijar diaspora ko ina, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu. 'Yan uwa, ko fartashin wannan bidiyo ya zo ko ina lugu da saƙo, domin wannan muna godiya ga irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta Fulani, sarakunan Fulanin Nijar da suka kawo goyon baya ga shugaban ƙasar Nijar, kuma suka baranta kansu, suka ce ba su ba ɗan ta'adda ko da cikin ƙabila su yake, to su ba shi. Wannan muna jinjina muku, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.